inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son yi amfani da wannan dama wajen jajantawa lokacin al'ummar Najeriya, musamman 'yan uwana na arewa, musamman al'ummar mu ta jihar Kano, kan wannan musifa da ta faɗo mana. Muna roƙon Allah da ya yafe mana. Muna roƙon Allah dukkanin kurakurai da laifuffuka da muke masa, Allah mun tuba, Allah ka tsayar da wannan al'amari haka. Kamar yadda gwamnatoci da malamai da shugabanni ke kiraye cewa duk wanda yake da dama a cikin al'umma ya fito ya yi bayani wajen wayar da kai ga jama'a, domin abu hanyoyi na matakan da za a kiyaye kai wajen kamuwa da wannan cuta. To muna da kiran jama'a da su bi dukkanin wasu shawarwari da likitoci masana suke bayani a kai wajen kare kansu domin faruwar wannan al'amari, kuma a guji dukkanin abin da zai jawo karuwar faruwar wannan abu. Da ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama da ɗaya ba gwamnatin mu ta jihar Kano da kuma kwamitin da yake ƙoƙarin yaƙar wannan cuta a wannan jihar, da kuma manya-manyan malamanmu da ba dare ba rana suke ta ƙoƙarin ganin yadda za a fahimci wannan al'amari domin a samu kyakkyawan zaman lafiya a wannan jihar. Kamar yadda mai girma gwamna ya sanar da cewar mu ma za mu shiga kamar yadda wasu jihohi suka shiga wajen rufe jihohin, ma'ana za a shiga kafiyu na dindindin kusan tsawon sati guda. Ina so in yi amfani da wannan dama in kira ga su 'yan kwamitin yaƙar wannan abu da kuma kwamitin tattara abubuwan da ake domin haɗa abubuwan da za a yaƙi wannan cuta ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ina so in kira da dama da cewar don Allah don annabi al'umma mu kula da wannan al'amari, kada mu siyasantar da wannan abu, domin ita wannan cuta ba ruwanta da siyasa, ba ruwanta da addini, ba ruwanta da kai tsoho ne ko kuma kai yaro ne, ba ruwanta da mace, ba ruwanta da namiji. Dan Allah dan annabi kada mu siyasantar da wannan abin daga bangaren mu talakawa, kada ko kuma ita gwamnati daga bangaranta a samu wasu su siyasantar da abin. Dan Allah dan annabi tallafi, domin an ce mutane za su zauna a gida kuma ana shirye-shiryen yadda za a tallafa mutane. Dan Allah dan annabi a tsaya tsayin daka wajen ganin an taimaki mutane da abin da kowa zai ce alhamdulillah, wadata mutum sai Allah. Amma dan Allah dan annabi kada wajen tallafawa mutane a yi tallafin da za a jawo ana Allah wadare da wannan tallafi. A jajirce wanda duk aka dora akan wannan abubuwa, dan Allah su isar da saƙon nan hannun da ya kamata ya ce. Ire-iren mu kuma idan Allah ya kaddara an kira mu ko kuma an ba mu dama wacce za mu tallafa wa mutane, to dan Allah dan annabi mu ma mu yi kokari mu isar da saƙon, mu sauke nauyin da aka dora mana. Ina da kira, kar mu siyasantar da wannan al'amari, kar mu zama gidadawa, kar mu zama gidahumai akan wannan musiba da ta same mu. Ubangiji Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mutuncin mu da na addinin mu, Allah ya taimaki musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Duk inda wannan musiba ta faɗa, Ubangiji Allah ya takaita mana ita haka. Allah mun tuba, astaghfirullah. Assalamu alaikum.